To, alhamdulillah, hamdan kasiran ya Allah. Salis boy, Abba guys, Maridi. Salis boy, Maridi team. Na gode, masha Allah. No, duwa na tare. Yawwa. Kai dan Joli. Dan Joli kallo nan. Dan Joli kallo nan gurin. Ka cika bakin ka. Ya ci magani. Iska. Yawwa, alhamdulillah ga mun tafi na gode. Dan haka Allah ya sa Allah ya sanya albarka a cikin kowa ya zo ya bari ta bakin sa kowa ya zo ya bari ta bakin kowa ya zo ya bari ta bakin na gode. Ni fa dan shuri ne a cikin wannan area ne. Wannan road din a cikin fin din nan ne dan shuri ne. Ko gane ku. Mune shego Allah wallahi Mana dan gida na kai hotoran da kawo babu kai gode Allah saka da alkhairi kowa da kowa ya ji daɗi ya zanara mana arewaci muna wajen shooting din babban yaya mana babban yaya dole sai da kai dan gidana